dangurgu ya ne kai fita mana ko kai ma gagun ne ya za ka kalle ni ka ce wani dangurgu ni dan me kafa ne ka bari in ne aure na haifi yaro yawo ya za ka iya ce mai dangurgu in ma ya ce ba dangurgu bane ka ci uban shi ka ce mai uban dangurgun ne ka fita mana kai matsala ta da kai kai banza ne kai dangurgu kai kuma gara an zaman banza kawai da Allah ta yaji a ne mu sana'a